Turkashin nan labari da dumi sa masu sauraro a yau da muka muku cikakkun labaran kamar haka na wannan dan ta'adda mai suna Bello Kacalla, duba da cewa ya saki wani faifan bidiyon sa da yake bayanai. To masu sauraro dan Allah za mu so da ku tara hankalin ku mun kallon wannan cikakken bidiyon gabaki daya. Sauraro idan wannan shine farkon ziyartar mu wannan tashar namu mai albarka wato Naga Ido TV, na mu so dan Allah da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa, hakan ne zai ba mu damar isar da sako zuwa gare ku. Mun gode. Su ma duk abin da aka matan da suke magana caya suna da shiya, kaga in mata nake bida su nake kama in fara yi masu sannan in wuce ga hudancan. Sannan abin da suke so a je a yaƙi ƙabilar Fulani ba wani shaɗi da mu mun kasa ana yawa mutane, kuma ƴan uwansu Hausawa suke shaɗi. Yanzu misali an ce turji ke shaɗi, su turji ke menene jihar Kano ƴan shaɗi nawa an ka kama can su turjin ne to amma wani abu da an faɗe shi mutum na da hankali ya san abu ya cutura ya fi ƙarfin hankalin talaka. To amma kashe-kashe misali kamar yanzu abin da ya faru, akwai matafiya da aka kama a hanyar sabon birni aka kashe su aka kone su a nan gudun inda aka kashe waɗannan matafiya a waɗannan ƙauyukan su yi bincike daga wannan titi wanda ya tashi daga Turba zuwa wurin da aka yi wannan aiki, mutum nawa aka yanka, ba fulatana nawa aka yanka mace, namiji nawa aka yanka daga wannan titin da fita daga garin Isa zuwa wannan wurin. Su yi bincike ba fulatani nawa an ka yanka wadda bai ji bai gani ba. Ai waɗannan fulanin ba kuwa barawo bane kuma ba kuwa dan bindiga bane. So dalilin kenan da yasa aka wannan abu, dalilin da yasa suna kashe ɗan uwa. Mun ga gwamnati ba ta da niyyar magana, jami'an tsaro ba su da niyyar magana, wani babba bai hito yace abin da ake bai da kyau. To don hakan ga muka je muka kashe waɗanda muka sa yaran na je na kashe waɗannan mutane, su ma sai su yi magana kan shi. ka kai sabon birni ga sojoji a watannin baya, daga baya gwamnati suka ce kungiyar Boko Haram ta ISWAP ce ta kai wannan harin, wasu kuma suna cewa kai ne, me gaskiyar lamarin? To gaskiyar lamari sojoji na kashe mu ne yan uwa makiyaya, su in za ka tambaye su sun sani. Suka je suka kashe mu na makiyaya, suka kashe mu na yan uwa, suka je ga gidaje suka kama kashe mutanen da basu ji basu gani ba. Muka je gaya ma wannan kaftin na sabon birni, tun lokacin ana zaune lafiya suna gaya musu abin da ke faruwa wannan ƙauyen. Sojoji ne an kawo su, sai dai in wannan daga karmamin gona sai su ɗauko mota su je su kama kashe mutane. To shin su zaman ba 'yan Najeriya suke tsarewa ba? Saboda haka kashewar da muka je muka yi kungiya, mu ma muka je muka rawa ma yan uwan. So ba wai zancen kungiyar yan Boko Haram bace ba? Mu ba mu da kungiyar Boko Haram, ba mu san kungiyar Boko Haram ba, mu ma san abin da ake nufi da Boko Haram ba. Amma an ce kuna da alaka da su. To wannan harkar mutane ce waɗanda na koshi can cikin AC suna faɗa da suke so, ba layan mu bane wannan. Mu ba kungiya muke ta addini ba kungiya muke ta neman wani abu ba, kungiya ce muke ta kare yan uwanmu da rayukan su da ake kashewa a Najeriya. Ba mu da wata kungiya wadda muke mara ma baya mu harka ce ta makiyaya da manoma. Su kungiyar sa kai kungiya wata ta'addanci ce suke mara ma baya? In dai sun kasan kungiyar sa kai ba ta ta'addanci suke mara ma baya ba, gwamnati suke mara ma baya, to mu ma kungiyar mu gwamnati muke mara ma baya, saboda gwamnati muke kake kashe yan sa kai ke kashe muna mutane, mu ma muna kashe. Mu na gwamnati ne, yan sa kai na gwamnati ne, kowa take mara ma baya. Don hakan ga in ta ce ta soke kungiyar sa kai ta ba kashe muna yan uwa, to mu ma mun soke kungiyar abin da muke mun ba kashe mutane. Ya baka tabbaci na yi sulhu da 'yan shinkafa, su za su iya gaya ma. Har muka yi sulhu har aka yi dokar an rufe komi, ni kira su da ƙarshe akwai waɗanda na zo na ce na ci gara su bi dokar gwamnati, su yi dokar gabansu. Amma ni ba na ci ga su bi dokar gwamnati ba, na ce masu wane muna zaune lafiya, mu talakawan ku ne,